family. Mai ganga ya gode ma Allah. Ni na gode ma Allah. Mai ganga ya gode ma Allah. Ni na gode ma Allah. Sunana Adamu Abdullahi Zango ko kuma za ku yi kira na da Prince. Ni dai Anas zan ce daga lokacin da na san shi zuwa yanzu ba ni da wani abu da zan iya faɗa a kansa mara kyau, sai dai masu yana ba ni gudunmawa 100% a abubuwan da suka shafe ni, musamman ɓangaren ɓata suna yana taimakawa sosai, yana kuma yawancin ya sami irin waɗannan abubuwan har gida yake zuwa ya sanar da ni cewa ga abu kaza da kaza zai bata masu suna me gaskiya, kuma faɗa masa kuma ya zo ya saka a gidan tv su da rediyo ɗinsu. Saboda haka tsakanina da shi kyautatawa ce, babu wani abu da zan iya faɗa mara kyau gaskiya. Abu na farko dai dama kafin a ce an yi aure, na farko dama akwai fahimta saurayi da budurwa da kuma iyaye, kuma duk wanda zai maka magana akan aure ce maka zai kai haƙuri, kai haƙuri, na biyu kai haƙuri, na uku kai haƙuri. Idan ka samu wannan a cikin aurenka to ka samu komai, amma idan haƙuri ya yi karanci to za a iya samun matsala gaskiya. Don haka ina ba su shawara da su zauna lafiya, su toshe kunnuwansu da abin da za a faɗa bayan sun yi aure. Kafin ka yi aure abin da ake faɗa a kanka ko ake cewa kana yi, abin da ake cewa matarka tana yi ko abin da ake cewa ta yi, to an wuce gurin. Daga nan sai dai a yi zaman amana, zaman soyayya, a manta da baya kuma a ci gaba da rayuwa tare da sauran abokan zama na dangi. shigo filin nan in su ba su
maliki zaka masa Allah wanda Allah wanda Allah sai Allah
ये बोल दो आएंगे देर पे फिक्रे सब छोड़ दो अब से अपने हिसाब में हम जो करने चले गलती वो छोड़ लो Asine ba kwai na kun dauka sai na shefu. Yana duk wanda zai yi kuma wasu wasu daga nesa saboda rawa ce ba a so a bata. Wani ya koyi wani an gan shi wani bai lekawa kutuwar doruwa. Bakwai da kai hula, bakwai da ya fi daɗin tura. Wani har ya yi kula, wani shi ya fi damar hula. Boksun ci ba shi, bini ne suka yi bai shi. Magana ta rice, ƙarshen kibiyar yaƙi. Wani yaƙi mace, yake ta da irin motar mu. Wani yaƙi mace, wasu mace na ke fodo. Mace mai sa'in sa, ta ka ta kasance gaba. Shi masoyi na ne, ta da ba zan kama ba. Shi shayi ɗan wake, wani ya da bai koma ba. Abin da ya ne musu kara saboda jirgin su yana goma gida. Da a cikin aiki ne. In ta musu kara ka dubbule ka wato su saboda kudin su yana da nisa. Abin da ya ne musu kara da Allah. Yawa. Gusa kunako, kunako. Kani pequeña, kama nipokuwa macho, macho. Kana fanya makusudi, kama nataka kipiki. Kana fanya nakwenda kudi kipiki. Kenya, kani pandisha midadi, nikimuona vikia zikari. Kenya, moyo mpasuko hati, napiga mbio bila ya inani. Kenya, kulaka nani kimendari, nikijikuta nani malizia mkani. Kenya, akili kwake hazikati, nakapaka kama mfamaji. Kenya, kani Kenya, kama nishika kwenye maji. Kenya, namtaka taji. Kenya, kani Kenya, kama nigusa kwenye kwa. Kenya, yani mla huko mara hapo. Kuna kare speaker na da Allah kudan kudu da Allah. Kuna kare speaker kudu da Allah. Baby, I'm a diamond and I got to be a song. I'll be again. The things you do, they shake my head. Show you the feel. I'm Kana baba hanyar da za ka tare shi ba ne ya iskar ba. Kitina bayan bayana da karakiyar su hakan kenan. Ne har akuya wanda zai sake wala dole.
buri na ɗaukan ki samu dare murmushi a fesa kinaye domin hakan ɓangaren wahala a kai na ke buga a kan kira jure rani na jure zafi na jure sanyi wata rana ko da yarinya zan samu ka ɗan tayar da rawan nan ka iya rawa dama wace yarinya zan samu wai wace ce ta iya rawa wacce za ta iya sususu mace ake nema wannan da kuke rena wallahi sai ka mana farji Allah can mu an kuma baya yi ya faɗa mana uba sai ya nuna mana yau yana yi ai ya ci DJ 1 2 Ashe da rai da ke son ki jaruma ba da zuciyata ba mai ruwa da iska a tanke ba za na daina kewa ba idan na samu tsarar sanin ke ba za na tanka kowa ba ni ban ga mai harara ba kare na walwala ba ya kai ne za na tura wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki jira ni da wakila sai na zo na ɗaukansa tsibirin jiran ki daidan ki zo da kalle cikin biyar hausa siri na rayuwa ta ke ce kira da na amsa zama a baki daɗi gare jikin bani taki da lasa inda ya kalli mai na yi nisa ba kiran da zan amsa tilasi ganin mu tilasi barin mu wani rikicin da ne nisa babatin da fasa ko sati nan ba da kansa tsarin zumunci daidai ne ya kawo zuciya ta ne na jin kamar mafarki ne na san ki so mataki ne ban da damuwa na da zama da ɗan gida da ki dabba da ni kuma me za ya damu yau za na yi abokin da na gane na da tausayi yanzu na zama waya maɓatauci mai fitar gurin kwana na kwallace lada sanar da ina mai ya kala mai da zuciya na ke kwatantar ba zai yi jama'a mun gode furata mun gode wannan guri uwar angon nan gabaki da Alhaji Anas Abubakar Garba Kusa uwar ango uwar amarya bismillah uwar ango uwar amarya nan gurin da ku a uwa mu gaba ɗaya uwa tare ne ayi gaba ɗaya su shiga take filin nan yawa Alhaji Sirado me za ka ce ma Alhaji Aisha Allah ya tabbata ka me za ka gaya mata baban nan tamu Alhaji Aisha ka nuna mata cewar yau wannan guri za ta Aisha Aisha mai raba ke tauraruwa mama masarauniya mata Aisha Libya Aisha mai raba Aisha Libya Aisha ta so sarauniya ya ki tawana man ango ya ce mai raba ya ki tawana man ango wani mai raba
Yeah.
wannan waka ita za a koma ma wanda za ta shigo da kanta da Allah da kawai kowa da shi da Allah wannan ai ya nuna soyayya da gona a wannan wajen Mama Aisha mai bidare Hey,
Gaskiya na mishi murna, ina mishi fatan alheri da shi da amaryarsa. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman haƙuri.